أعوذ بالله بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda cikin kaddarawarsa ya damu da ku a cikin wannan yammaci na 6 ga watan 11 2025 miladiya a cikin wannan mai kasa mai albarka ta Nijar a wannan babban birni na Niamey a cikin wannan santa ko markaz ko masallaci na Amir Sultan. Kamar da sanarwa ta gabata akwai littafi wanda shine zamu karanta, littafi na Nukhbatul Fikr ta Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda wannan littafi na Nukhbatul Fikr yana cikin littattafai takaitattu amma kuma waɗanda suke masu albarka, waɗanda duniyar ilimi take fa'idantuwa da su. Wanda kafin magana akan shi wannan littafin wajibi ne mu bi ƙa'ida na bayani dangane da tarihi, kamar yadda jiya ne muku lokacin da ake karanta littafi na Risalatu fi Dima'i Tabi'iyya, aka yi tarihin rubutun da aka yi akan irin wancan littattafai. To yau ma za mu yi shimfiɗa a dangane da tarihi na wannan tsari ko wannan salo na waɗannan littattafai. Wannan littafi ne na ulumul hadith, ko a ce mustalahul hadith, ko a ce usulul hadisi, duk ana faɗa. Wato ilimi da zai gaya mutum kanikanci na hadisi, ilimi da ta hanyarsa ne mutum zai iya bambance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba na daga hadisai da ake jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan rubututtuka da malamai suka yi a gurguje za a iya kasa tsarin rubutun da malamai suka yi zuwa gida kaso guda uku. Rubutun da malamai suka yi akan musalahul hadith ko ulumul hadith ko usulul hadith za a iya kasa su zuwa kaso guda uku. Bangare na farko rubututtukan da malamai suka yi wanda za a iya cewa ba wai littattafai ne ko ba rubututtuka ba ne wanda aka keɓance su domin bayani akan musalahul hadith. A malamai sun yi rubututtuka, a cikin rubututtukan da suka yi na wasu daga cikin littattafai to sai su kawo wasu daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da ulumul hadith ko suke da alaƙa da mustalahul hadith. Kamar risala, akwai littafi mai suna ar-risala. Ai mun fi sanin risala, idan muka ce risala ana nufin ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ko? Amma akwai ar-risala ta Muhammad bin Idris al-Shafi'i. Al-Imam al-Shafi'i yana da littafi mai suna ar-risala wanda ya rasu 204 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin na Imam Shafi'i yayi magana akan wasu daga cikin bangarori na ulumul hadis. Haka akwai al-Imam ad-Darimi yana da littafi mai suna As-Sunan, ana cewa Sunan ad-Darimi ko a ce Musnad ad-Darimi. Al-Imam ad-Darimi ya rasu 255 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma a cikin wancan littafi nasa ya tattauna akan wasu daga cikin mas'aloli na ulumul hadis, kamar batu hukuncin ruwaya daga mutanen da suke masu rauni, akan batu na yin rubutu daga wanda suke athiqat amintattu ne da makamantansu. Haka nan banda shi akwai al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj wanda shi ma sananne ne a wajen ku, ya rasu 261 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma a cikin muqaddima na sahihin littafinsa ya yi magana akan wani bangare na ulumul hadith ko mustalahul hadith ko kuma usulul hadith. Haka nan al-Imam Abi Dawud Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani wanda ya rasu shekara ta 275 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
shi ma yayi rubutu a matsayin risalatul imami abi dawud as-sijistani ila ahli makka, wata wasiƙa da ya rubuta ta zuwa ga mutanen makka. To a cikinta nan ma shi ma al-imam abi dawud Suleiman bin al-Ash'as as-Sijistani rahimahullahu ta'ala yayi magana akan wasu daga cikin bangarori na ulumul hadis. Ku yi hakuri mai saboda rana za mu dan matso gaba. Sai dai matsa gefe ko? Yawa nan yayi. Sai ya dan matsa gaba. Dan matsa gaba kaɗan. So shi ma al-imam abi dawud Suleiman bin al-Ash'as as-Sijistani a cikin wannan risalar ta sai magana akan wani bangare na ulumul hadis. Haka nan al-imam at-Tirmidhi Abu Isa at-Tirmidhi a cikin littafin sana al-Jami' shi ma a ƙarshen littafin nasa wanda ya rasu shi 279 shi ma ya magana akan wasu daga cikin bangarori na ulumul hadis. Haka nan al-imam al-Baihaqi shi ma a cikin muqaddima na littafinsa Dalailun Nubuwa wa ma'rifati ahwali sahibi shari'ati sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan littafi yayi magana akan wani bangare na ulumul hadith, wanda Baihaqi ya rasu 458 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka ne irin sai ibn Abdul Barr an-Namiri wanda ya rasu 463 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma a cikin muqaddimarsa ta kitabut tamhid sharhin da yawm Malik shi ma ya tattauna akan wasu bangare na ulumul hadis. Wannan littafai da muka ambata tun daga kan risala har zuwa kan at-tamhid ba wai littafai ne waɗanda aka yi su saboda ulumul hadis ba, a cikin su dai akan yi bayani akan wasu mas'aloli da suke da alaka da ulumul hadis. Mataki na biyu na rubutun da malamai suka yi akan ulumul hadis shine wato ware littattafai sukutum a tattauna tun daga farkon su har ƙarshen su akan mabahith ulumul hadis. So irin waɗannan littattafai shine mataki na biyu da malamai suka bi, wanda zamanto ya ɗauki wannan gabara shine Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abdurrahman ibn Khallad Ar-Rama Hurmuzi wanda ya rasu 360 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya littafinsa mai suna Al-Muhaddith Al-Fasil bayna Rawi wal Wa'i, wanda a ciki ita tattauna akan abin da ya shafi ulumul hadith. Bayan shi Abu Abdullah Al-Hakim an-Naisaburi shi ma wanda ya rasu 405 ya rubutu a bangare na ulumul hadith, wanda littafinsa sananne ne na ma'rifatu ulumul hadith, wanda a cikin wannan littafi ya yi shi ne ko ya rubuta littafin ne saboda tattaunawa akan ulumul hadith. Haka nan Abu Na'im al-Asbahani wanda ya rasu 430 bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba ya yi littafi mustakhraj akan littafi na al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi. A bayan su al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya zo wanda ya rasu 463 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta littafin sana al-Kifaya, wanda littafi na al-Kifaya yana ɗaya daga cikin manyan littafai da malamai suke amfana da su a babi na ulumul hadis, wanda kamar yadda Abubakar ibn Nuqta yake faɗa yake cewa duk wanda suka zo bayan al-Imam al-Khatib al-Baghdadi to hum iyalun alayhi, wato suna dogara ne su kutum akan littafai da shi al-Imam
al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala ya rubuta a cikin littattafansa. Haka bayansa aka samu irin su al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi wanda ya rasu 544 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta littafi na al-Ilma ila ma'rifati usul riwayati wa taqyid as-sama', shi ma ya rubutu akan ulumul hadith. Haka nan wannan kusan shine marhala ta biyu ta rubutu da malamai suka yi. Marhala ta uku shine marhala ta yin cikakken rubutu bisa tsari da aka sani, a ɗauko wannan shine a ce wannan shine nau'i na ɗaya. Misali ulumul hadith nau'ika ne daban-daban. Misali yanzu za a ce mai a yi magana akan alhadis, a ce hadisi sahihi, hadisi hasani, hadisi mursal, munqati, mu'allaq, mu'dal, makamantansu, duk wannan nau'ika ne na ulumul hadis. So lokacin da Abu Amr ibn Salah wanda ya rasu 643 ya zo, sai aka ba shi dama a kai ya dinga koyarwa a wata makaranta da ke ce al-Madrasa al-Ashrafiyya. A wannan makaranta ta al-Madrasa al-Ashrafiyya wacce aka ayyana shi ya fara koyarwa, ko wacce aka gina ta a shekara ta 628. An gina makaranta al-Madrasa al-Ashrafiyya a shekara ta 628. Da aka gina wannan makaranta sai aka bawa Abu Amr ibn Salah, aka ce ga ta nan ka dinga koyarwa. To shine sai yazo ya rubuta littafin sa mai suna Muqaddimatu Ibn Salah. Wannan littafi na Muqaddimatu Ibn Salah wanda aka fi sani da Ma'rifatu Ulumul Hadith, idan yazo darasi sai ya dauko wani nau'i cikin nau'ika na ulumul hadith sai yazo ya koya wa dalibai. Wani lokacin in yazo darasi sai ya dauko wani nau'in, haka ya dinga yi har ya zamanto ya samar da adadin waɗannan nau'ika da ya koyar da su a cikin wannan makaranta ta al-Madrasatu al-Ashrafiyya wacce aka buɗe ta a shekara ta 628 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bayan zuwan al-Imam Abu Amr ibn Salah rahimahullahu ta'ala, sai zamanto duk malamai da suka zo a bayansa suna dogaro ne akan littafinsa. Wani in yazo sai ya faɗaɗa, wani in yazo sai ya takaita, wani in yazo sai ya ce gu kaza Abu Amr ibn Salah yayi kuskure, wani ya ce gu kaza yayi daidai. Duk malaman da suka zo a bayansa sai suka dogara akan wannan littafi na Muqaddimatu Ibn Salah. Irin su al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda al-Imam An-Nawawi sananne mai 40 an-Nawawiyya ko mai littafi na Riyadus Salihin, mai littafi na al-Adhkar, wanda ya rasu shekara ta 676 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya littafi mai suna Irshadu Tullab al-Haqa'iq ila ma'rifati sunan khairil khalaiq. A wannan littafin nasa yayi shi ne akan ulumul hadis, sai zai summary ya ikhtisari na wannan littafin nasa, ya ambace shi da suna at-takrib wa at-taysir ila ma'rifati sunan al-bashir an-nadhir. Wannan littafi na at-takrib wa at-taysir shine wanda daga baya ya koma izamanto tadrib rawi na al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. So wanda shi an samu irin su Ibn Daqiq al-Eid wanda ya rasu 702, ya yi littafi na al-Iqtirah fi bayan al-istilah. An samu su al-Imam al-Zahabi wanda ya rasu 748, ya yi al-Muqiza. Wanda shi an samu su Ibn Kathir al-Dimashqi wanda ya rasu shekara ta 774, ya yi littafi na Ikhtisar Ulum al-Hadith wanda Ahmad Shakir ya yi zo yi masa sharhi da al-Mabahis al-Hasir, sharhi Ikhtisar Ulum al-Hadith. So da an samu waɗannan malamai irin su Ibn al-Mulakkin wanda ya rasu shekara ta 804 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yayi al-Muqanna ko kuma al-Muqni. Haka nan irin su har aka zo zamani na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ne wannan littafin da zamu. Ibn Hajar da yazo sai ya ga wasu malaman sun tsawaita, wasu malaman sun yi mai sun takaita, wasu sun fadada, wasu sun gajarta. To shine Ibn Hajar sai wannan littafi nasa na Nukhbatul Fikr. Nukhbatu al-Fikr
Ibn Hajar da ya wannan littafin tun yana raye Allah ya sanya mu wannan littafi nasa albarka. Ya zamanto malamai sun zo sun fara sharhi na wannan littafi na Ibn Hajar, shi ma daga baya da kansa ya zo ya sharhi na wannan littafi nasa na Nukhbatu al-Fikr, wanda ya zamanto Ibn Hajar saboda albarkar littafin nasa kusan malamai duka da suka zo a bayansa sai suke ta kokari wajen sharhi na shi wannan littafi nasa wanda Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya zamanto ya rubuta shi, wanda akwai malamai da dama da suka yi sharhi na wannan littafin kamar irin su Kamaluddin Ash-Shumunni wanda ya rasu 821 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayin natijatul nazari fi nukhbatil fikri da makamantan malamai da dama da suka zo suka yi sharhi da shi wannan littafi na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda babu lokaci balle mai dogon zance akan adadin sharhi da malamai suka yi akan wannan littafi na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda shi Ibn Hajar ɗaya ne daga cikin malamai. An haife shi shekara ta 773 shi ne wannan littafin. Hijira tana 773 aka haifi Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 852 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin manya-manyan gaggagaggan malaman hadisi wanda kusan za a iya cewa a ƙarni na 8 ko ƙarni na 9 za a iya cewa ya yi fice, da wahala a samu kamarsa a wannan zamani a ƙarni na 9 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mai littafi na Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari, shine mai littafi na Tahdhibut Tahdhib, shine mai littafi na Taqribut Tahdhib, shine mai littafi na Lisanul Mizan, shine mai littafi na Bulughul Maram da muke karantawa. Duk littattafansa ne wannan da ya rubuta, wanda Allah ya sanya wa alƙalaminsa albarka. So wannan a takaice shine ɗan takaitaccen bayani game da shi wannan littafi na Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da kuma tsarin yadda malamai suka rubutu a bangare na ulumul hadith. Za mu shiga cikin karatun littafin insha Allah ta'ala, duk da ina fatan gobe inda za a daure a zo da wuri saboda mu karanta da yawa. A daure gobe bayan sallar la'asar mu haɗu, a ce dai 4:30 mun fara karatun namu, in ya so ko da zuwa 6 da ɗan wani abu ne da minti 10 sai mu tashi insha Allah ta'ala. Kowa yana da littafin aiko? To. قال المصنف رحمه الله تعالى من للتافي ابن حجر رحمه الله تعالى yake cewa alhamdulillahi alladhi lam yazal aliman qadira. Haka ne a wajen ku ko? Alhamdulillahi alladhi lam yazal aliman qadira wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladhi arsalahu ila an-nasi bashiran ونذيرا وعلى آل محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مالن yayi muqaddima da alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga ubangijin nan alladhi wanda lam yazal aliman qadira, bai gushe ba yana masani, shine lam yazal, bai gushe ba yana masani, qadiran wanda yake mai iko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya salati ga shugaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alladhi arsalahu, wanda Allah ya aiko shi ila nasi zuwa mutane bashiran, mai bishara wa naziran, mai kuma gargadi. Wa ala ali Muhammadin, kuma Allah ya salaci ga alayen Muhammad wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Haka Allah ya salati da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, kuma ya aminci gare shi aminci wanda yake mai yawa. Amma ba'du, malam sai bacin abin da ya gabata, wannan malamai idan za su yi littafi suna fara da alhamdulillah, ko a ce mai innal hamdalillah.
saboda hadisai sun zo, duk da hadisan suna da rauni, amma dai yanayin hadisi in dai rauninsa ba mai ƙarfi ba ne, yakan idan ya zo ta hanyoyi daban-daban yakan tashi daga mai rauni zuwa hadisi hasanin da gairihi ko. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wani abu wanda yake mai muhimmanci da ba a fara da godiya ga Allah ba, to wannan abin yankakke ne. Kullu amrin zai balin lam yubda fihi bil hamdi fa huwa aqta'u fa huwa adzam. Duk wani abu mai muhimmanci ba fara alhamdu ba fara da godiya ga Allah ba, to wannan al'amarin yankakke ne. Sai malamai suke sanya godiya ga Allah a matsayin khutbatu alkitab, a matsayin wata muqaddima ta littafinsu, sai su fara da godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba'du, bayan abin da ya gabata, malace fa inna tasanifa, haqiqa at-tasanif wato rubuce shine at-tasanif, jam'i na tasnif. Tasnif shine ta'alif wato rubutu, wallafe malace fa inna tasanifa, haqiqa wallafe ci istilahi alil hadisi, a istilahi malaman hadisi, qad kathurat, haqiqa ta yawaita, saboda littattafan da aka rubuta sun hawa littafi 100. Ci sa malace me qad kathurat wa busitat, haka nan akwai littattafan da aka faɗaɗa su, malamai sun yi dogon sharhi akai. Wa ikhtusirat, akwai littattafan da kuma aka takaita su ba faɗaɗawa akai ba dogon sharhi aka yi musu ba, wasu daga cikin wannan littattafai. Kamar shi wannan littafin da muke karantawa na nukhba, yana cikin mukhtasarat, littattafan da aka takaice bayani a cikinsu, amma kuma suke da kunshashin da dunkulallen fa'idodi masu a ciki. Shi sa malam sai ce lallai rubututtukan da aka yi, wasu sun yi faɗi, wasu sun yawaita, wasu kuma a takaita su. Fasa'alani ba'dul ikhwan, sai wasu daga cikin ƴan uwa suka tambaye ni an ulakhisa lahumul muhimma, akan ne musu samari na abubuwan da suke sune muhimmai, min zalika, daga wancananka, ai daga ilimin hadisi. Wasu ƴan uwa da suka ga littafai, wasu littafan a rubuta da yawa, wasu malaman sun faɗaɗa bayani, wasu malaman sun takaita bayani. Shine wasu suka same ni suka ce malam da Allah ayi kokari, muna neman alfarma ka takaita mana abin da yake mafi muhimmanci cikin nau'ika na ulumul hadith. Fa ajabtuhu ila su'alihi, malam yace wanda ya tambaye ni sai na amsa masa bisa roƙon da ya, bisa tambayar da ya, raja al-indiraj fi tilkal masaliki, domin fatan da nake da nema na shiga cikin jerin gwano, jerin mutanen da suka yi wallafe-wallafe a wannan ɓangare da kuma samu lada na wannan aiki. Fa'akulu, malam ya ce sai na ce, fa'akulu sai na ce, kuna tare da ni, malam ya ce sai in ce alkhabaru, shi alkhabar, imma an ya kuna lahu turukun, ko dai zamanto yana da hanyoyi bila adadin, ba tare da wani adadi muayyani sananne ba, aw ma hasrin, ko ya zamanto yana da adadi keɓantacce takaitacce, bima fawqa lithnaini, da abin da yake sama da hanya biyu, aw bihima, ko ya zama yana da hanya biyun, aw bi wahidin, ko ya zama yana da hanya ɗaya. To mu fahimci wannan darasin. Malam ya ce fal khabaru ko al khabaru. Me al khabar? Al khabar yana zuwa da ma'ana mai alhadis, ana fahimta. Bi ma'ana malam yana so ya ce da mu hadisi da muke ji, an fahimta. Imma an yakuna lahu turuqun bil adadin muayyan, ko da zaman to hadisi yana da hanyoyi masu yawa wanda ba iyakance hanyoyin ba, shine bil adadin muayyan. Hanyoyin ba iyakance su ba hanya ɗaya bace ba biyu ba uku ba hudu ba goma ba, hanyoyi ne da yawa. Hadisi yana iya zaman to hanyoyinsa da yawa ne, ba tare da an ce ga adadinsa guda kaza bane ba. Na ɗaya kenan ko
aw ma hasri. Hakanan hadisi yana iya zamantowa yana da hanyoyin da suna da iyaka. Me iyakan? Malam sai ya ce bima fawqa lisnaini, ko da ya zamanto yana da hanya sama da guda biyu. Wace hanya ce sama da biyu? Na'am, tambaya nake. Hanya sama da biyu nawa kenan? Ana fahimta kuwa? In nace hanya sama da biyu, to daga nawa zai fara kenan? Daga da kyau 3 shine sama da biyu. To hadisi ko da ya zama yana da hanyoyi da yawa ba a san iyakarsu ba, ko kuma ya zama yana da hanyoyin da an san iyakarsu. Na ɗaya ya zama mai hanyar tafi biyu, sai mu ce ta kai nawa kenan? 3 ko kuma mu ce ta kai nawa? 4 ko mu ce hanyoyin sun kai 5. Mun fahimci wannan. Aw bihima, ko ya zama to hadisi yana da hanyoyi guda nawa ne? Guda 2 ne kawai. Ko dai hanya sama da 2 shine muka ce nawa? 3. Ko kuma yana da hanya guda 2 kawai. Aw bi wahidin, ko kuma ya zama to yana da nawa? Hanya guda 1. Anan malam ya kasa mana hadisi gida 2. Gida na farko, kaso na farko shine hadisi ya zamanto yana da hanyoyin da ba mu san me adadinsu ba, hanyoyi masu yawa. Kaso na biyu shine hadisi yana da adadi na hanyoyin da mun san iyakarsu. Ana ganewa? Hanyoyin da ba mu san iyakarsu ba, kaso 1. Hanyoyin da mun san iyakarsu, kaso 1. So su hanyoyin da muka san iya adadinsu, malam sai ka samu da su gida nawa? Gida 2 ko 3? Gida nawa? So da ke zaman to kuna fahimta ta. Gida nawa ka samu mana? Gida 3. Mun ce akwai hanyoyin da malam ya ce ba su da iyaka, wannan kaso na 1. Akwai hanyoyin da malam ya ce suna da me? Iyaka. Ko? So wanda malam ya ce suna da iyaka, ko dai ya zama sama da 2 ne, muka ce kamar nawa kenan? 3. Haka ne? 1 kenan ko? Ko ya zama hanya nawa? 2. Ko kuma ya zama hanya nawa? Guda 1. Da haka mun samu nawa kenan? 3 ko? Ko dai hadisi ya zama ya zo daga mutane 3, ko mutum 2 ne suka rawaito, ko kuma me mutum 1 ne ya rawaito shi. Shi wancan wanda yake ba a san adadin mutane da suka rawaito ba saboda yawansu daban ne, shi ne ake cewa da shi me al-mutawatir. Ana ganewa? Shi kuma wannan wanda mutum 3 ko mutum 2 ko mutum 1 suka rawaito mana, shi ne ake cewa da shi me al-ahad. Muna fahimta kuwa? To mu koma littafin. Malam sai ya ce fal awwalu, na farko wanda hanyoyinsa suke da yawa ba mu san iyakarsu ba, al mutawatiru, shine hadisin da ake cewa shi al mutawatir, al mufidu lil ilmi al yaqini bi shuruɗihi, wanda yake fa'idantar da ilimi na yaqini bisa sharaɗansa. Wasani, na biyu al mashhur, shine hadisi mashhuri. وهو المستفيد شيء ake cewa da shi alhadith almustafid ala ra'ayin abu sa ra'ayin wasu malamai. والثالث, na uku al-aziz, shine hadisi mai suna al-aziz. walaysa shartan lis-sahih, ba kuma sharadi ne na hadisi ya zamanto aziz ba, khilafan liman za'amahu, sabanin wanda yace wajibi ne hadisi sahihi sai ya zama azizi. Wa rabi'u, na 4 al-garibu, shine hadisi garibi. To bari muku bayani gwagwagware da za ku fahimta. Malam a cikin wannan jawaban nasa na ga muku ya kasa hadisi gida nawa? 2 ko? Na 1
wanda yake da hanyoyi da yawa. Na biyu wanda hanyoyinsa ba masu yawa bane ba, amma dai ko dai hanya uku ko hanya biyu ko hanya ɗaya. Mun fahimci wannan da karatun ko? To wanda yake da hanyoyi da yawa wanda ba su da iyaka shine ake cewa da shi al-mutawatir. Shine al-mutawatir, wanda yake da hanyoyi da yawa. Kamar ki ce hanya 9 ko hanya 10 ko hanya 15 ko hanya 20 ko 30. Mun gane hanya shine mu samu hadisi na guda ɗaya, amma sai mu ga Abu Hurairah ya rawaito, Abdullahi dan Umar ya rawaito, Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Abubakar ya rawaito, Umar ya rawaito, Usman ya rawaito, Ali ya rawaito, Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito, Abdurrahman bin Auf ya rawaito, sai a lissafo sahabbai da yawa sai a ce sun rawaito wannan hadisin. Ba mutane da yawa cikin sahabbai sun rawaito, sai mu ce wannan hadisin sunansa mutawatiri. Muna fahimta? Sai mu ce wannan hadisin al-mutawatiri. Na biyu shine hadisin da shi kuma ba al-mutawatiri bane ba mutawatir bane ba. Shi mutum uku ne suka rawaito kawai cikin sahabbai, ko mutum biyu ne suka rawaito, ko mutum ɗaya ne ya rawaito cikin sahabbai. Ana ganewa? To wannan wanda ya kasu uku, da wanda mutum uku suka rawaito, da wanda mutum biyu suka rawaito, da wanda mutum ɗaya suka rawaito, gaba ɗayansa idan an haɗe shi sunansa al-ahad. Muna ganewa? Al-ahad. Da aka hanyar da hadisi ya zo mana, ko dai ya zamanto mutawatir ko ya zamanto ahad. An gane kuwa? Hanyar da hadisan manzala suka zo gare mu hanya biyu ne. Wasu hadisan mutawatirai ne, wasu kuma hadisan ahad ne. Mun ce ahad ƙarƙashinsa kaso uku ne ko? Akwai wanda malam zai mana magana a kansu, ina gama mun faɗe su. To mu koma kan ahad ɗin, inda kun fahimci wannan lissafin na. Mun ce mutawatir daban shine mutane da yawa suka rawaito. Mun ce ahad ya kasu kaso nawa? Kaso uku. Kaso na ɗaya shine wanda mutane uku suka rawaito ko sama da haka kaɗan, kamar mu ce mutum 4. To da hadisin da ya zamanto yana da hanyoyi ta mutum uku ko mutum 4 shine malam yace ana cewa da shi al-mashhur. Sunansa al-mashhur, al-hadithul mashhur. Al-hadithu al-mashhur. Allah ya sa muna ganewa. Daga cikin sunayensa, wasu daga cikin malamai maimakon su ce da al-mashhur sai su ce al-hadithul mustafidu. Shi sa malam sai ce wa huwa al-mustafidu ala ra'yin. Wannan hadisin shine aka da shi al-mustafid bisa ra'ayin wasu daga cikin malamai. Allah ya sa kuna ganewa. Daka al-hadith al-mashhur shine dai al-hadith al-mustafid a wajen wasu daga cikin malamai. Mutum nawa ne za su rawaito hadisi mu ce da shi mashhuri? Sune mutum 3 ko mutum 4, kaddai su kai adadin su zamanto sun yawa sun kai adadin mutawatiri. Muna ganewa ko? To wasalithu malace na uku al-azizu, shine al-hadith al-aziz. Shi kuma malam sai ce bima fawqa al-ithnaini aw bihima a baya, aw bihima. Me bihima? Shine a samu mutum biyu su rawaito. Da hadisin da mutum biyu suka rawaito shi sunansa al-aziz. Muna gane kuwa? Yanzu mu samu sahabbai biyu su rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce wannan hadisin hadisi ne da yake aziz. Sai mu ce wannan hadisin hadisi ne aziz. In mun samu mutum nawa? Mutum biyu su rawaito shi a cikin sahabbai. Misali,
hadisi da muke karanta la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ai musa hadisin ko annabi ya ce ɗayan ku ba zai zamanto mai imani ba har sai na zamanto mafi soyuwa a gare shi sama da iyayensa, sama da ƴaƴansa, sama da mutane mai baki ɗaya. So wannan hadisin Anas dan Malik ya rawaito, Abu Huraira ya rawaito, duka daga wasu rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik shi ma ɗalibansa guda biyu sai suka rawaito wannan hadisi daga wajensa, shine Qatada bin Da'amata Sadusi da Abdul Aziz ibn Suhaibi. Su ma kowanne a cikinsu ɗalibansu guda bibbi ne, Qatada da ɗalibansa biyu suka rawaito daga wajensa. Shi ma Abdul Aziz bin Suhaib ɗalibansa guda biyu suka rawaito daga wajensa. Kaga ya zama me hadisi azizi, saboda sahabbai biyu ne suka rawaito, tabi'ai biyu ne suka rawaito, atba'ut tabi'ina biyu ne su ma suka rawaito shi. Muna fahimta. Na uku malam sai ce walaysa shartan lis-sahihi, walaysa shartan lis-sahihi fa'alami wa qila shartan wa huwa qawl al-hakim. Ice walaysa shartan lis-sahihi, hadisi mutum biyu su rawaito shi, su ma mutum biyu su rawaito daga wajensu, su ma mutum biyu su rawaito daga wajensu, malam ya ce wannan ba shi ne sharaɗin hadisi sahihi ba. Ana ganewa? Ba sharaɗi ba ne lallai sai mutum bibbi su rawaito magana daga annabi yake zamanto hadisi ingantacce. Ko hadisi ɗaya aka samu mutum ɗaya ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma mutum ɗaya rawaito daga wajensa, mu samu sahabi ɗaya ya rawaito ya ce annabi ya ce. Duk yawan sahabbai amma sahabi ɗaya ne ya zo ya gaya mana ya ce annabi ya ce. Shi ma duk yawan tabi'i ɗaya ne ya rawaito ya ce sahabin ya ce annabi ya ce. Shi ma cikin atba'ut tabi'i na mutum ɗaya rawaito daga wajensa, in dai tabi'in ya zamanto mutumin kirki, tabi'ut tabi'i da suka zamanto mutanen kirki, ko da mutum ɗaya ne sai mu ce wannan me hadisin ya inganta, annabi ya faɗa. Ana fahimta? Ba mu da buƙatar lalle sai mutum biyu su rawaito wannan magana, ko da mutum ɗaya ne ya rawaito, to wannan sunansa me hadisi ingantacce. Me yasa malam ya faɗa haka? Saboda akwai wasu malamai da suka ce hadisi baya zamantowa ingantacce har sai mutane bibbi su rawaito har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam sai yake cewa maganar su kuskure ne, ba daidai bane ba. Mun fahimci wannan. Wa rabi'u na hudu al-garibu, shine hadisi garibi. Me hadisi garibi? Shine hadisin da mutum daya ya rawaito shi. Hadisin da mutum daya rawaito. Sai a ce da shi me al-garib, ko a ce da shi al-hadisul fardu, hadisi tilo. Al-hadith al-fard ko kuma me al-hadithu al-garib. In kun fahimci karatun, a takaice abin da muka yi shine hadisi, hanyar da hadisai suka zo mana sun kasu gida biyu. Akwai mutawatir wanda yake da adadi mai yawa, ko akwai ahad wanda adadinsa za a kasa shi gida nawa? Gida uku. Na ɗaya shine al-mashhur, ko shine al-mashhur wanda mutum nawa suka rawaito? Mutum nawa? Mutum uku, ko? Da kyau. Akwai al-aziz wanda mutum nawa suka rawaito? Mutum biyu, ko? Akwai al-garib wanda mutum nawa suka rawaito? Mutum ɗaya. Da kyau, ahsantum. So wannan shine kashe-kashen hanyoyin da hadisi suka zo mana. Shi al-hadisul mutawatir yana nan kamar me hadisin da annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya mun ƙarya da gangan ya tanadi makomarsa a wuta. Wannan hadisin sahabbai da yawa suka rawaito shi, mutawatiri ne. Hadisi na al-masu al-khuffai, shafa akan khuffi, kun san khuffi ko? Shafa akan khuffi shi ma hadisi ne wanda yake me mutawatiri.
hadisi na daga hannu yayin addu'a shi ma hadisi ne mutawatiri. Hadisi na ceto shafa'a shi ma hadisi ne mai mutawatiri. Hadisi na alhaud haudin nabi sallallahu alaihi wasallama shi ma hadisi ne mai mutawatiri. Allah ya sa muna gane. Shi ma alhadith almashhur wanda mutum uku suka rawaito ya kasu gida biyu. Akwai alhadith almashhur al-istilahi, akwai alhadith almashhur ghayr al-istilahi. Hadisi mashhuri a wajen malaman hadisi, akwai hadisi mashhuri wanda bai cika sharaɗan malaman hadisi ba amma ya shahara ne a wajen mutane. Misali yanzu za a iya samun hadisin da ya shahara ainihi ma me ba hadisi bane ba. Za a samu hadisin da ya shahara amma ba ana nufin cewa mutum uku ne suka rawaito ba, wataƙila ba hadisin bai ma inganta ba. Ba ana cewa udlibul ilma walau bis-sin ba, ko a nemi ilimi ko da a ƙasar Sin ce, ya inganta bai inganta ba. Amma yanzu waye bai san wannan ba? Akwai wanda a cikin mu bai san cewa annabi an ce a je a nemi ilimi ko da a ƙasar Sin bace ba? Ai an sani ko? Wani hadisi ne ya shahara a Nijar wanda mata a cikin ku kowace ta san shi? Kuma ni misali daya. Wanda yanzu a Nijar ana faɗa hadisin kowace ta san shi, kowace mace ma ta san shi. Kamar wani hadisin? Misali kawai. Yawwa, yanzu hadisi la yumna ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Waye bai san wani hadisin ba? Ai mutane me sun san shi ko? Idan aka akwai hadisin da ya shahara a wajen mutane, amma idan aka bincika hanyoyinsa ba su kai nawa, ba su kai uku ba. Amma mutane sun san shi. To su a wajen malaman hadisi wannan ba sunansa me mashhur ba. Amma a wajen mutane me mashhuri ne. Kamar mu yanzu a Kano ko a Najeriya, in yanzu aka ce wa man taraka baci siddan fa huwa jahilun. Kun san hadisin? Kun san wa man taraka baci siddan? Wanda ya ga bati ya kyale, an san bati? Me bati? Banza. Wanda ya ga banza ya kyale to jahili ne. Yanzu kawai kin shigo masallacin nan, kawai sai ki ga an zube kaya a ce sabil ne, kowa ya iba fi sabilillahi. Akwai wanda ya ta bari? To shine wasu kawai sai suka tsara maganar su. Suka ce wanda ya ga banza ya batta bai iba ba to jahili ne. Wasu idan an faɗa sai su ce annabi ne ya faɗa, alhali asalan ma me ba hadisi bane, amma ya shahara a wajen mutane. Muna fahimtar bambancin. Haka akwai hadisin da ya shahara a wajen mutane amma ba asalan ma wani ma hadisin babu shi, ba hadisi bane, amma mutane me sun san shi. Allah ya sa mun fahimci wannan. Mala ya ce wa kullu hasiwal awwali ahadun, dukkaninsu in banda na farko ahad ne. Wanne ne na farko? Al-mutawatir, da kyau. Wa kulluha, dukkanin waɗannan da malam ya lissafo, al-mashhur, al-aziz, al-garib, malam ya ce ahadun suwal awwal, in banda na farko, domin shi sunansa me al-mutawatir ko? Wa fiha al-maqbul wal mardud, a cikin al-mashhur da al-aziz da al-garib akwai al-maqbul, akwai za a samu hadisin da yake ingantacce, wal mardudu za a samu hadisin da yake bai inganta ba, li tawaqquf al-istidlali biha ala al-bahth an ahwali ruwatiha dun al-awwali, domin ko kafa hujja da su ya tsayi ne bisa halin bincike da za a yi. In an ce ga hadisi ya zo mashhur ne ko aziz ne ko garib ne, to kafin a kafa hujja da shi sai an bincika a ga ya inganta ko bai inganta ba. Ana ganewa ko? Sai an bi isnadin, an tabbatar da mutanen kirki ne bisa wannan sharaɗai na inganci guda 5 da malam zai faɗe su nan gaba. Amma na farko me, inda aka ce wannan hadisin malamai suka ce mutawatiri ne, to ba a buƙatar sai ka yi bincike akan wanda suka rawaito shi. Amma idan aka ce wannan hadisi garib ne ko aziz ne ko mashhur ne, kana da buƙatar yin bincike akan me waɗanda suka rawaito shi. An gane su waye waɗanda suka rawaito shi ne isnadin nan.
haddasana wane wane ya gaya mun wane ya gaya mun, duk waɗannan sai ka yi bincike ka san me matsayinsu a wajen malaman hadisi kafin hadisin su ya zamanto karɓaɓɓe. Allah ya sa muna ganewa. wa qad yaqa'u fiha ma yufidu al-ilm an-nazariyya bil qara'in al-muqtari. mala yace thumma garabatu, sannan ita garaba, me garaba shine al-hadisul garib ko, ita ce garaba din. imma an takuna fi asli sanadi, ko da ya zamanto hadisi garibi ne a farkon sanadin, a asalin me sanadin, aula ko kuma ya zamanto garibi ne amma ba a farkon sanadin ba. zan muku bayani ku fahimta. fal awwalu, in ya zamanto garaba din a farkon sanadi ne, al fardul mutlaq, shi da ake cewa da shi al fardu al mutlaq. wa thani, na biyu al fardun nisbi, in garaba din ba a farkon sanadin bane sai a ce da shi al fardun nisbi. wa yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi, da wahala a ce da shi mai al fardu, sai dai a ce da shi mai al garibu. malamai ba su fi ambatansa da suna al fardu ba, sai dai su ce al hadisul garib. to mu dawo farko. malam yayi mana magana akan hadisai nan na ahad sun kasu uku. na ɗaya mashhur, na biyu aziz, na uku me na al-garib. da kyau. to shi al-hadisul garib mun ce mutum nawa ne ya rawaito? mutum ɗaya ko? to zai iya zamantowa mutum ɗaya ne ya rawaito a farkon sanadin. duk duniya sai a samu cewa sahabi ɗaya ne ya rawaito hadisin. sahabi ɗaya ne ya rawaito duk duniya. idan muka bincika sai mu taga cewa sahabi ɗaya ne shi kaɗai ya rawaito ya ce annabi ya ce. ana ganewa? to irin wannan hadisin shine aka ce da shi mai al-fardul mutlaq. al-fardu al-mutlaq, wanda gaba ɗaya a cikin sahabbai babu wanda ya rawaito sai mutum ɗaya. wace za ta ba mu misali? kamar wani hadisi? kamar hadisin da muke ta karantawa na innamal a'malu binniyat. duk duniya hanya ingantacciya mutum ɗaya da ya rawaito shine wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. ana ganewa? shi ma kuma tabi'i ɗaya ne ya rawaito daga wajensa shine Alqama ibn Waqqas al-Laythi. shi ma kuma mutum ɗaya ne ya rawaito a wajensa shine Muhammad bin Ibrahim at-Taymi. shi ma kuma mutum ɗaya ne ya rawaito daga wajensa shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. muna fahimta? to irin wannan hadisin shi ne aka tare shi mai al-fardul mutlaq, saboda hanya asalin daga ɓangaren sahabbai sahabi ɗaya ne ya rawaito. akwai hadisin da kuma zai zamanto mutane da yawa sun rawaito shi. mutane da yawa sun rawaito, kamar ku yanzu da muke karatu da ku a nan. wannan karatun da nake muku ai a ba ni kaɗai ne na koyar da wannan littafin ba ko? wasu malamai ma sun koyar da wannan littafin. an samu malamai da yawa sun koyar. shi wannan littafin da muke yi nukhbatul fikr. to ku da muka zo muka karatun daga wajen da ku tare, muka karatun tare da ku anan, sai zamanto ɗaliba ɗaya ce za ta je ta koyar da wannan littafin. duk kowace sai ta ajiye littafin. ɗaliba ɗaya ita ce za ta je ta koyar da shi. in aka ɗauki wannan littafin a matsayin cewa ni da na koyar da ku, ita kaɗai ta je ta koyar, sunansa mai ruwayata sunanta mai garib. ana ganewa? saboda ita kaɗai ta je ta koyar da shi. amma watakila a Yamai kaɗai akwai malamai 10 da su ma sun karantar da wannan littafin kuma sun sauke shi. kowanne a cikinsu ɗalibai 20 ya je ya koyar da littafin. ku fahimci abin sosai misalin da nake bayarwa. ina so in bambanta muku tsakanin al-garibu al-fard al-mutlaq da kuma al-fardu an-nisbi.
shi al-fardul mutlaq muka ce me ya zamanto duk sahabbai shine asal farkon isnadi duk sahabbai mutum ɗaya ne ya rawaito cikin sahabbai ice annabi ya faɗa ana ganewa to shi kuma al-fardun nisbi ba ana nufin a sahabbai bane ba a hadisin ya to wani malami yana ɗalibai 10 sai ya faɗi magana amma ƙarshe sai ya zamanto kaf cikin ɗaliban nan nasa ɗalibi ɗaya ne zai je faɗa wa mutane cewa malam ya ce kaza wannan dai magana da ɗalibinsa ya je ya faɗa shi ma akwai malamai da su ma sun gaya wa ɗalibansu su ma ɗaliban sun je sun gaya mutane da haka idan muka zo wajen wannan malamin mai ɗalibai 10 sai mu ce wannan magana baƙuwa ce daga cikin maganganun malam wani amma ainihin magana a dunkule ba za mu ce da ita me baƙuwa ba wai ba a santa ba ta ɓangaren dai shi wannan malamin ɗalibinsa ɗaya ne ya faɗa amma ga malam wane ɗalibansa 10 sun ce ya faɗi irin wannan maganar wancan malamin shi ma ɗalibansa 10 sun ce ya faɗa amma dai wannan malamin ɗalibinsa ɗaya ne ya ce ya faɗi wannan maganar muna fahimta to irin wannan shiraktar shi mai alfardun nisbi shi yasa za ku ga in ana karanta littafi sai a ce hadha hadithun garibun wannan hadisi me garib ne to mafi yawanci idan an ce hadha hadithun garibun ba ana nufin mai alfardul mutlaq ba ana nufin sahabi mai ɗaya ne kadai duk duniya rawaito shi ba ana nufin a'a wannan hanyar da wannan malami ya rawaito wannan magana shi kadai ne ya faɗe ta amma ga wasu malamai a can me su ma duk sun faɗi irin wannan magana Allah ya sa kun fahimci wannan magana misalin namu da kyau malai ce wa khabarul ahadi bi naqli adlin tamid dabdi muttasil as-sanadi غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته مالن yace wa khabarul ahad me khabarul ahad shine hadisul ahad wanda mutun nawa wanda ya zamanto mutum 3 ko mutum 2 ko mutum nawa daya su rawaito shi shine kasa shi me shine kasa da shi khabarul ahad ko to sai ya ce me bi naqli adilin idan adali ya rawaito shi tamid dabti mai cikakkiya hadda muttasilas sanadi wanda sanadinsa ya hadu shine naji daga malamina ya ji daga malaminsa shi ma ya ji daga malaminsa har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya ji daga malaminsa wannan shi ne ake cewa da shi me ittisalus sanadi gaira mu'allalin wanda ba shi da wata illa wala shadhin wanda ba shazi ba huwa sahihu li dhatihi shine hadisi sahihi da zatinsa kuna ji ana cewa haza hadisun sahihun ko wannan hadisi ingantacce ne to abinda ake nufi da hadisi ya inganta shine hadisi ya cika waɗannan sharaɗai guda 5 da malam ya ambata da hadisin da aka ce ya inganta sai ya cika me sharaɗai 5 sharaɗi na 1 da malam ya ka anan shine ya zamanto wanda ya rawaito hadisin adali ne shine bi naqli adilin wanda ya nakalto hadisin ya zama me adali an fahimta na 1 kenan na 2 tamid dabdi wanda ya rawaito hadisin ya zama yana da cikakkiya hadda shine sharadi na 2 sharadi na 3 muttasilas sanadi ya zama to sanadin sa ya hadu da wane ya ji daga na saman sa shine ittisalus sanad ba wai labarin me kunne ya girmi kaka ba an san labarin kunne ya girmi kaka ko kamar yanzu wani yazo ya danga ba da labari abinda Usman dan Fodiyo ya mujaddid rahimahullahu ta'ala wanda bai yi zamani da Usman dan Fodiyo ba ai ku da kuka zo yanzu sai ku je ai kun ji na faɗa sai ku ce Kabir Bashir ya faɗa kuma ku ga ɗalibanku su ma ɗalibanku su ce malama wance ta gaya mana su ma in nan gaba su gaya mai ɗalibansu wannan shi ne aka ce da shi ne
ittisalus sanad. An fahimta wannan sharadi na nawa? Na uku. Mala yace gaira mu'allalin, wanda yake ba shi da wata ba illanta shi da komai ba. Idan aka ce illa, wani abu ne boyayye da yake janyo hadisi a ce bai inganta ba. Wani abu ne boyayye, wani sababi ne, dalili ne boyayye da idan ya shiga cikin hadisi sai a ce wannan hadisin bai inganta ba. Misali yanzu ba an yi daura ba yau? Jiya ma an yi daura ko? An koyar da ku. Wata ta zo jiya amma ba ta zo yau ba. Sai ta je tana cewa ai da muka zo darasin nukhbatul fikr, an san ta zo ta sa sunanta a daura. Cewa ita ce wance za ta halarci daura, ta yi rijista ta sa sunanta. To sai jiya ta zo. Yau kuma ba ta zo ba. Wataƙila ta ba da uzuri. Idan aka gama daura wataƙila a ce akwai certificate da za a bayar, akwai shahada da za a bayar. Sai a ɗauki shahada sai a bata. Nan gaba sai ta je tana cewa ai da ni aka yi darasin nukhbatul fikr. Sai wata a cikinku wacce ita kuma ta zo jiya ta zo yau sai ta ce tabbas wance ta je ta yi rijista na daura amma darasi ɗaya ta je ba ta je darasin nukhbatul fikr ba. Muna ganewa? Wannan sunanta illa. Domin duk wanda yanzu ta je ta gabatar da certificate ta ce ga shaidar ta na ta zo daura, zai gazgata ta ko ba zai gazgata ta ba? Zai gazgata ta ko? Ta ai da ita aka yi daura. Amma ke da kike nan kika san adadinku, zaki ce wance tabbas ta yi rijista amma ba ta je darasin nukhba ba, ta je darasin al-jima'u tabi'iyya ne. Muna ganewa? To irin wannan sune ake cewa ita illa. Na sharaɗi na 5 kafin a ce hadisi ya inganta dole sai bai zamanto shazi ba wala shazin, kada ya zamanto hadisin shazi ne. Kun san abin da ake nufi da shazi? To yanzu a cikin ku muƙaddara cewa ku 50 ne, sai mutum 5 a cikin 50 sai su je su ce ai wannan karatun ba a yi rikodin ba. Kun san rikodin ko? Ba a ɗauka ba. Sai mutum 45 su ce a'a ai malam ma ya zo da shi da Salahuddin kuma sai da aka yi rikodin na wannan karatun. Mutum 45 sai su faɗa. Mutum 5 sai su saba musu su ce a'a ai ba a ma zo da abin ɗauka ba. So ya suka fi yawa? 45 ko? To wacce ruwayar sai ta zama shaza, ta zama shaza. Da haka abin da ake nufi da shazi shine kada wani adadi ɗan kaɗan isaɓa wa adadi mai yawa. Ana fahimta? Kada wanda haddasa ba ta da nauyi isaɓa wa wanda yake da cikakkiya hadda. Muna ganewa kuwa? In yanzu muka zo da scale, kun san scale ko? Ma'auni. Sai muka zo muka gwada haddaki, muka gwada hadda ƙawarki, sai muka gano haddaki nauyinta bai wuce kaso 50 cikin 100 ba. Ita kuma ƙawarki sai mu ga haddata ta kai 90 cikin 100, 90%, ke kuma 50%. To sai a zo batun ba da karatu, sai ki zo ki faɗi wani abu da ya saba mata. To wacce take da hadda kaso 90 cikin 100 maganar ta za a ɗauka. Ana ganewa? Wacce take da hadda kaso 50 cikin 100 maganar ta zama shazza. Kun gane shazza? To abin da ake so shine kafin a ce hadisi ya inganta, kada ya zamanto wanda ya rawaito shi yana saba wa abokansa. In yayi maganarsa za ta saba da maganar mafi yawa cikin abokansa. Ko maganarsa za ta saba da maganar waɗanda suka fi shi hadda. Muna ganewa? Idan aka samu irin wannan, to hadisi ya zama shazi, to ba za a ce hadisi ya inganta ba. Kun fahimta kuwa?
mun gane kuwa? So waɗannan su ne sharaɗai guda biyar na hadisi da yake mai da yake ingantacce, sai waɗannan sharaɗan biyar sun samu sannan ake cewa haza hadisin sahihun. Allah ya sa muna ganewa. wata tafawatu rutabuhu bi tafawuti hadhihi al-awsaf, matsayin hadisi sahihi yana bambanta saboda bambanci akan waɗannan sifofin guda biyar da aka ambata. Matsayin hadisi sahihi yana bambanta saboda bambancin waɗannan matakai ko sharuɗa guda biyar da aka ambata. Wa min thamma, saboda haka ne ƙuddima sahihul Bukhari, aka gabatar da sahihul Bukhari, thumma muslimun, sannan aka ce sai sahihi Muslim, thumma shuruɗuhuma, sai kuma sharaɗansu. To bari da in sake muku shari. Ɗazu na ce da ku akwai wanda za a samu haddata me kaso 90 ko? Akwai wanda haddata kuma kaso 50 ne. To tun da hadda ta bambanta, yanzu wannan mai hadda kaso 90 sai mu ce ɗaya take da mai hadda kaso 50? Ba ɗaya suke ba ko? To da kyau. To idan muka ce duk wanda ya ci 50 ya haye ko bai haye ba? A jarabawa ya haye ko? Tunda a tsari na karatun jamhuriya ta Nijar 50 shine mai pass ko 50 shine pass. Ni ma kan ku dauka ba ko ne, ni ma anan ne karatu shekara ta 4 a saye tun ya ake fada 2011 ko tun shekara 2007 na zo ne karatu zuwa na gama ba gamawa kenan, na gama jami'a saye 2011. So yanzu hadda wata haddar ta kaso 50 wata kaso mai 90. Ai ba idan mutum ya ci 50 ai ya haye ko? In mutum ya ci 90 shi ma me ya haye. Amma wannan ai matsayinsa daban, wannan shi ma me matsayinsa daban. Wannan sunansa mai excellence ko? Wannan kuma mai yayi fasin za a ce makbul ne, makbul ne. An fahimta, an san makbul shine wanda yake da me da e, misali e ne da shi, wancan kuma a ne da ita a haddata, wannan e wannan kuma me a. So hadisin da aka ce waɗanda suka rawaito shi haddasi a ce, ba daidai yake da wanda kuma hadisin da haddasi me e ce ba. Muna ganewa? Shi yasa ake cewa me matsayin me hadisin yakan bambanta. Da haka ne sai a ce hadisin littafin Sahih Bukhari ya fi kowane littafi inganci. Saboda shi al-Imam al-Bukhari sai ya zaɓa ya darje ‘yan ajin ƙololuwa yake nemowa sai ya karɓi maganarsu. Ana ganewa. Muslim sai ya zo shi kuma ‘yan ajin da al-Imam al-Bukhari ya karɓi maganarsu, Muslim sai ya nemi ‘yan ƙasa da su kaɗan sai ya karɓi maganarsu. Ana ganewa. Shi yasa ina aka tashi sai a ce mai Sahihul Bukhari gaba yake da Sahihi Muslim, saboda shi Bukhari sai ya zaɓa ya darje ya nemo waɗanda haddasa take cikakkiya sai ya karɓi maganarsu. Muslim shi ma kuma zai ɗan zaɓa amma nasa me magabaitan ba su kai matsayin wa na ƙasa da Bukhari ne. Muna fahimta? Wannan yasa malam ya ce wata tafawatu rutabuhu bi tafawuti hadhihi al-awsaf. Hadisi sahihi matsayinsa yana bambanta saboda bambanci wajen matsayin me waɗannan me sifofi ɗin. Shi yasa aka gabatar da Muslim Bukhari sannan Muslim sannan sharaɗin Bukhari da Muslim. Lokaci ko? Fa in khaffa dabtu, wannan hadisi sahihi. Fa in khaffa dabtu, in haddata ya rauni bata zamanto cikakkiya ba, fal hasanu li zatihi, to shine hadisi hasani li zatihi,
wa bi kathrati turuqihi yusahhahu, da yawan hanyoyinsa ake inganta shi a ce shi ma ya koma hadisi sahihi. Bari muku wannan bayani sai mu tsaya haka. Can a sharaɗin hadisi sahihi guda 5 mun ce sai an samu me cikakkiyar hadda ko shine tamud dabti, sai an samu cikakkiyar hadda. To wanda hadisin da muka samu ya cika sharaɗai guda 4 sai zamanto haddan ba cikakkiya bace ba, to shine ake cewa da shi me hadisi hasani. Mun fahimci bambancin? Wannan haddasa cikakkiya ce, wannan haddasa bata zamanto me cikakkiya ba. To waɗanda haddasa ta zamanto cikakkiya sai a ce da su me, a ce wannan hadisin su hadisi ne ingantacce. Baka zuwa. Waɗanda kuma haddasu bata zamanto cikakkiya ba sai a ce hadisin su hadisi ne wanda yake me, wanda yake hasan. Cikakkiyar hadda hadisi sahihi, raunin hadda hadisi wanda yake me hasan, shine hasanin me li zatihi. Insha Allah yanzu mu kammala. Muna fahimta kuwa? Wanda yake da cikakkiyar hadda a ce me sahihun, wanda yake da raunin hadda a ce me hasan. Amma in muka samu hasan hadisi mai hasani wanda haddasa take da ɗan rauni, sai rawaito magana sai mu ce hadisinsa sunansa hasan. Sai muka samu wani shi ma ya rawaito irin wannan hadisin haddasa shi ma da rauni, shi ma hadisin sunansa me hasani. Muka samu mutum 2, 3, 4 sama da haka duk suna da ɗan raunin hadda, hadisin su kowa a karan kansa sunansa ne hasan. To amma idan suka yawaita sun tashi daga hadisi hasani sun koma hadisi sahihi. Muna fahimta kuwa? Me yasa malai ya ce me wa bi kathrati turuqihi yusahhahu, da yawan hanyoyinsa yake zamantowa hadisi sahihi. Hadisi me sahihi. Mu fahimci wannan gabar. In hadisi yana da yawan hanyoyi, ko da hasani ne, hasan plus hasan plus hasan plus hasan, sai a ce me ya zama sahihun, amma sahihun ba li zatihi ba, sai ya zama sahihun li ghairihi. Muna ganewa? Misali, akwai mutumin da shi kadai mai karfi ne, zai iya tsayawa da kansa, shi da a ce me to wannan sahihi ne. Shi kuma wannan yawan hanyoyin ne yasa ya zama me sahihi. Shi guda ɗaya idan mun ɗauka hasan ne, shi ma wancan shi kadai hasan ne, shi ma wancan shi kadai hasan ne, amma da muka tattara su sai suka ƙara wa junansu me ƙarfi, sai muka ce to wanda ya zama hasan sahihun li ghairihi. Shi kuma wancan wanda yake da cikakkiyar hadda ya zama me sahihun li zatihi. Shi kadai ya tsaya a karan kansa saboda yana da cikakkiyar hadda, hadisin sa me sahihun li zatihi. Wannan shi kuma asalan hasan ne, amma ya zo ta hanyoyi daban-daban sai mu ce to idan muka tattara hanyoyin, ai me ake cewa sarkin yawa ya fi me sarkin ƙarfi ko? To mun tattara hanyoyin sai su zamanto sun zama hasanun ko afwan sun zama sahihun li ghairihi ko? So mu takaita anan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, a wai sati mai zuwa ku yi hakuri, na saba da darasin gida in ce Allah ya kai mu sati mai zuwa. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi ko a maganar malam fa in jumi'a walittafarrudu fi naqili walittaraddudi fi naqili. A yi hakuri, gobe mun faɗa a zo da wuri don Allah, a zo da wuri karfe 4:30 za mu fara. 4:30, an san 4:30 ko? Gaya musu da sun sani ko? To 4:30 daidai in Allah za mu fara darasi insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad